lokacin su zarban suna zuwa da sauransu wanda a shekarar nan su Jafar Mahmud Adam da su Malam Sheikh Abdul Wahab da sauransu su ne malaman bakake wanda aka samu wannan lokaci tun daga wannan lokaci da ni da malamin muka je Kano muka yi wannan daura kuma ni ina daga cikin wanda kaddarawa ta Ubangiji an sa suna na wanda sai na zan rubuta maqala wanda ake gabatarwa wanda ko bace ba za a yi mun muqabala zan tafi dan Allah ya hada ni da wani dattijo wanda kawai ya jera su to Allah bai kaddara mun jami'a islamiyya ba sai kaddara mun jami'a islamiyya kuma ko jami'a islamiyya ko jami'a islamiyya bin Niger sai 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 daga mun feno wai muna tare da su Dr. Ibrahim da wanda muna can ya gama ya gama ya tafi jami'a islamiyya Nigeria Nigeria muna tare da su Rabi Abba kasara da sauran su dai duk muna tare da su dukkan su da su da sunan dai suna da yawa waɗanda muke tare da su Allah ya kaddara na gama Aljazira wanda Sheikh shi ma yanzu ta yi buga ina fata Allah ya dawo da su da zaman lafiya abinda nake so mu jawo hankalin mu mu taliban ilimi mu muka san irin yarukan mu muna da yaruka namu to bi amfani da irin auda din mu sassaita daliban mu wanda yake manufar wannan daurar taku manufa ce wanda take na karanta ta na fahimce ta ya kamata a tabbatar da cewa an bi wannan manufar dan saboda mu ɗaliban ilimi muna da matsaloli masu yawa akwai matsalolin mu namu na ganin cewa kaman mun fi kowa ai kokari a zara wannan a cikin zukatan mutane ba mu fi kowa ba ba mu kai kowa ba wanda ya fi kowa shine inna akramakum inda Allahi atqakum ba a ce a'lamakum ba a ce wanda ya fi ku ilimi ba to abinda nake so in jawo hankalin mu gaskiya bangaren fatawa bangaren taqallul min sha'ani man lam yanqati hadhihi dabba aw aqul azhar to mu yi kokari mu dawo da kanmu kasa mu yanzu mun zama wasu abubuwa waɗanda yake akwai wasu challenges da na faru da na haɗu da su waɗannan challenges din shine ka bar wanda kake tare da shi dan saboda ka ci gaba to ai idan kana ganin cewa wanda kake tare da shi ba kan daidai yake ba abin da ya kamata ka tsaya ka dora shi akan mai daidai to amma ta hayyus mu koma gefe mu rika kallon waɗancan ba su da shi ko wannan yana da shi ko wancan ba ya da shi ba zai kai mu ba sannan kuma sai mun yi lamlama tushen mun kara wa kanmu karfi sa'annan mu kula da cewa muna da iyaye duk wanda ya yanke kai shi daga nasabarsa kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ne Allah ya tsine wa wanda ya yi da'awa ba tare da ba ta ubansa ba yana da uba sai ya ce wannan ba babana ba ne to abinda nake so in jawo hankalinmu wannan irin abin nan hai'a to ta tabbatar da cewa tana da iyaye su waye iyayenta su malaman sunnan nan na farko su ne iyayenta kada mutum ya zamanto cewa ya kai wani kimmar da yake ganin cewa malaman nan na sunna ba su ne iyayensa ba kamar ya yanke nasabarsa ne
su din ne karkashin su dan saboda wata rana mu ne za mu rike wannan makaman nasu daga ina jawo hankalin mu gaskiya muna da aiki mu tullabul ilm game da wannan sannan zamu ta hakuri da me da abinda zamu iya gani wajen iyayen nan mahaifinka na iya taka ka an ce kaza tana tsakurin danta ko za ta tsakurin danta ba dan ba ta san sa ba sai dan ya nemi ne na kansa sannan mahaifinka na iya ga ma komai duk abinda ka sani yana iya maka kuma zai zamanto mahaifin naka ne so da haka shugabannin mu na iya ga mana komai amma mu mu tsaya a matsayin shugabannin mu ne iyayen mu ne saboda me saboda wata rana mu za mu rike wannan matsayin idan kana da mutane 10 a karkashin ka shugaban ka yana da mutane kai din da wannan 10 nashi ne sannan shi a karkashin sa akwai irin ka masu 10 sun kai dai ranar da za a ce yau ba shine shugaban ka ba to wadancan duk sun watsa kai kuma naka kai ma sai sun maka tsawai ina jawo hankalin mu gaskiya nace muna da yare irin namu muna da aiki mai girma kuma dalilin da ya sanya wannan na san dukkan ku kuna da wa'ayi kuna da fahimta muna godewa su malam Ali wanda yake daga cikin hikimomin su na hasken musulunci suna da wata wani tsari na karantawa da suke idan dai suka san wane wane ne to sukan bashi me ake ce masa sukan bashi mawdu'i yazo ya tattauna kan wasu abubuwa waɗannan abubuwa yana ƙara kwantar mana da hankali gaskiya muna da buƙatar abubuwa masu fadi wanda yake ya kamata a zauna a yi dirasar su saboda me saboda mu samu ƙarin abin da malam yace haɗin kai da nutsuwa da fahimtar juna wanda yake duk lokacin kuma da ake da buƙatar hakan a mataki na ƙasa ne ko a mataki na jaha ne ko a wannan ko a mataki na kowane lokaci ne muna watan gaban mu da yake mu karɓa wannan kira kuma sannan mu da'ama wannan madiyar ma'anawiyar kamar yadda kuka ce muna fata Allah ya taimake mu Allah ya sa yadda kuka fara lafiya ya sanya ku ƙarasa lafiya muna fata Allah ya taimake mu sannan a ƙara jajircewa abin innama nutaimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura Allah ya ƙara mana ikhlas assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh